Haba Kabir, ni gaskiya na gaji fa. Yarinyar nan kullum karfe 3 take zuwa wucewa, amma yanzu ka duba har wajen karfe 3:30 bata zo ta wuce ba. Gaskiya na gaji ni tafiya. Hawa wukina. Gaggawa me kake? Yarinyar nan karatu ne ba su tashi ba. Ni a jikina na ji alamar sun kusa tashi kuma tana hanya tana nan zuwa. Sai na ba hanyar Ya, ka gano ta ne? Abokina, ai ba sai na gano ta ba. Tun kafin ta zo wajen nan kamshin turaren ta ne sai ka hana wasu yake amma har yanzu ban gano ta ba. Sannan ki ta kan kusar da taɓa ta tunanina zuciya ta za ta buga a dalilin ki. Ita ban ka gaya mata. Zaman ka gaya mata. Na ji dai an ce so ga mai zai mai tambaya tun da na amsa nake ta ɗauki mai kyan haliya san kiyamin mamaya ya saka ni cikin kaya. Haba Kabir da Allah, ka bani mamaki da Allah, ka samu dama ka samu ta kai mata magana kana gani yanzu ta hawo babur ta tafi ka rasa wannan damar. Wallahi ina ganin ta na rikice gaba da ita na kasa mata magana. Haba dai na kasa mata magana. To amma kuma abin da ya dace ma da wanda suke tare da ita. Ina ganin koyayenta ne. Shi za ka faɗa ma ni na kasa mata magana. Gaba ɗaya ka waɗan mana da dama. Kana ganin ta da wannan tilin kayan da ka gani ka san barin gari za ta yi. Haba dan kaga ta don tilin kayan ka ce ka sani ko wanki za su kai. Wataƙila ma wanki ne za su kai. Wanki duk faɗin unguwan nan a rasa masu wanki sai sun hau a daina sawu tun bar wannan tafiya ce ta barin gari da ka gani. Haba ka waɗan mana da dama. Kai dai wallahi kana da matsala. Ka waɗan mana da dama wannan kayan da ka gani tafiya suka yi. Za ka ce wani wai ka za ka. Na kasance mai duka fana. Wai dan Allah abokina kwana biyu ne ke damun Kabir ne naka duk ya fi yara ne ya je ne. Kai dai gwada kawai soyayyar wacce bata san kana yi ba ta dinga damun ka a zuciya. A'a ba ka soyayya ba. Kwarai kuwa zurfin ciki da raunin zuciya shi ya sa shi a wannan halin. Fashinta ba abu biyu akan mace ɗaya zurfin ciki da raunin zuciya. Kwarai kuwa wata yarinya ce bata san shi ba, bata taba ganin sa ba, bata san da zaman sa a duniya ba. Asali ma bai san sunanta ba, ya sa mata suna Asma'u. To fa, hikimar duniya kenan. Ta ya za a yi bar abu a zuciyar shi yana damun su ba zai je ya same ta ya faɗa mata ba. Sinadaran nan tarkin ƙaunar da yake damun sa ba. Shin wannan wacce yarinya ce kuma ina take? Kullun karfe 3 duniya sai mun je unguwarsu mun zauna domin idan ta dawo makaranta ya tare ta gaya mata yana son ta. Amma ya kasa zuwa ya faɗa mata. Idan na yi yunkurin zan je na gaya mata sai ya hana ta. Wai dole shi da kansa ya faɗa mata wajen a cikin jarumta. To fa, hikimar duniya kenan. Ta ya za a yi bar abu a zuciyar shi yana damun su ba zai je ya same ta ya faɗa mata ba. Sinadaran nan tarkin ƙaunar da yake damun sa ba. Shin wannan wacce yarinya ce kuma ina take? Aliyu kenan tabbas da damar yin hakan a cikin mun yi maganin matsalar. Yau sati biyu kenan muna zuwa muka je unguwarsu dan ya faɗa mata yana son ta. Sai muka ganta ita da wani saurayi da tilin kaya sun hawa da sau. To tun daga wannan ranar ba mu ƙara ganin ta ba ta yi fatan dabo a Sahara. To amma a shawarance me zai hana da ni da kai mu je unguwarsu mu nemi gidansu ko za mu nema Kabir mu fita. Yau kwana 3 kenan muka je unguwarsu dan mu nemi gidansu ya faɗa mata yana son ta. Amma ba mu san gidan ba. Sakamakon bai san sunanta ba tun a baya shi ya raɗa mata suna Asma'u. To duk unguwar mun tambaya babu mai suna Asma'u. To Allah in kyauta in ban da abun Kabir mu da muka zo garin nan ina ji ina soyayya kaga an kusa shan ruwa tashi mu je. Da mazan jiya soyayya mamaye duniya bai kyale ki gudu baya daga wasa
Koyan mashin ina ne zan saka kaina, dole na yi soyayya tun da har da jini a jikina, sai kira na. Allah malam dakata, so nake in gaya wa masoyiya ta Asma'u ina son ta. Na daɗe ina neman ta dama. Kai ta Allah malam dakata ga wani irin shashasha ne, ya ina mata aure zaka zo kana kira da wani sunan da ban san shi. Kai ita ce kai da Allah dakata. Ka san ko ni waye mala? Kai waye? Kai wane ne? Ka san ko ni waye? Kai wane? Ka san ko masoyiya ta. Asma'u, kira kallo ya muke haka. Asma'u ga wani kira ya muke haka. La ilaha illallah. Asma'u, a gaban kira. Alhamdulillah, Allah ya karɓi addu'ata. Allah ya nuna masoyiya ta Asma'u. Allah na gode ma, alhamdulillah. Kai dakata malam, baka da hankali ne ko kai ne shaye-shaye? Za ka gani hanya ka zo kana kira da sunan da ban san shi. Wallahi ba na shaye-shaye. Komai ban sha komai ba kuma wallahi tsananin son ki ne. Da Allah ku ce min daga hanya kawai na haifi. Dan Allah ki bar ki abin da kike. Dan Allah dan Allah. Na taimaka rayuwata. Wallahi sanadiyar ki sarki da ciwon. Dan Allah ki taimaka mu. Taimake ni wallahi sanadiyar ki ne ba na iya bacci wallahi sai da tunani. Kin sauya dukkan tunani daga ruhina, sunan ki nake tabita. Ai Allah. Ai la ilaha. Wai na ta. Lokacin ruwan ya da tashin ɗan daddan nama goya da ciwon an gyara kafan nan daddan nama. Abina an kuda. Kika ce muka masa kafiyar yaki wallahi. Ai la ilaha. Kafiyar wallahi. Yo bara an daddan nama. Kawai an kuda bai kafiyar yaki Ni lafiya ka nake ne ba amma kai kana ta wannan. Wallahi da zai bi abina an kuda. To dole ai ka daure da zafin. Ko me ya faru da kai ba kai ka jaza kanka ba? Wallahi gurin da ta mare ni. To A wajen ta maren. kai da baka san ciwon jikinka ba ka gudun dukan soja da na 'yan sanda yau wanda lalacewa har ta kai mace ce ta mare ka. Wayo Allah. Wai kai da muke tare? Har da kai yake dokar ta? To wallahi in gaya ma in dai akan soyayya ce babu abin da ba zan jure ba. Ballantana mari. Ni dai a shawarance ka haƙura da soyayya yarinyar nan dan kana ganin ko mun shigo satin da za mu fara jarabawa ba. Da Allah Usman da ta. In dai akan soyayya ta ce gwara na samu kari goma ko da na samu kwanin makarantar baki daya. Haba ka bi karatu fa muka zo. Ina da matsalar wallahi Allah. Bari man fito da So mai zaga duniya idan zuciya ta riga tana ba da kariya, komai na yakan so ne ni ma kai na yayi tsoma. So yakan sa zubar hawaye wasu kuka ya sa a wani kuma ana aka tsayar da ni to ba tsaya zan yi Haba yaya Umar, wannan rakiyan yayi nisa ta kamata ta koma ka ci gaba da aiki. a haba kan wata zaina wannan rake ai take daidai domin ni ji nake in na baki kadai kira tafiya a unguwan nan a jikina ji nake kan samarin unguwan nan za su iya kawo farmaki don su raba ki da ni Allah haka take ji Yaya na kenan. kan wata ta kai Makullin da na sa na kulle soyayyar ka a cikin zuciyata ko da samarin duniyar nan kaf za su taru su ne ƙwarin buɗe. Tsaron da makullin yake da shi tabbas yana ba mai Allah kan wata hakika kan wata wannan daɗaɗɗen kalamai da kake furta mu yake ƙara fasa mun kai da su suke sa nake jin a cikin masoya kamar na fi kowanne masoyi dace da samun Allah na gode ma masoyiya ta ke ina alfahari ba da soyayya nan take saboda haka hagu na cikin da yawancin da zai dan sanya ya muke rai kai. Ke ba ta ba. Allah soyayya ta kula da waɗannan furannin masu ƙamshi kamar yadda za ki kula da soyayya ta a zuciya amana na baki wato kan wata yanzu kuma ci gaba da aiki Soyayya ta ya ba ta wallahi. Wallahi.
sai ki tafi gida na fi sai ki tafi saki kula kuwa dan Allah. Zuciya na yin bugu san kiya ka da ni san kiya ka da ni. So ne ya mamaye duniya bai kyale